Hello friends, idan kana amfani da US account wato account ɗin da TikTok suke biya US based account, ya kamata ka san amfanin location. Lokacin da ka zo ka ɗauko bidiyo misali kamar wannan bidiyon na sama wanda za ka yi posting ɗinsa, bayan ka taɓa wannan wajen da aka ce next idan ka taɓa shi, bayan ya kawo ka wannan wajen lokacin da za ka yi posting ɗin bidiyo a cikin US account, ya kamata ka san amfanin location. Wannan wajen shine location. Kafin ka rubuta abin da kake so a nan ko ka sa hashtag ɗinka, yana da kyau ka yi searching location. Idan a Najeriya kake, ka zo ka yi searching Najeriya a wannan wajen, ka ɗauko location na Najeriya ka ɗaura shi a wajen. Duk lokacin da ka yi posting ɗin bidiyonka, idan ya zama na Najeriya ka yi posting ka saka a location, za su yawa misali gashi nan a sama. Yanzu idan ka ɗauko Najeriya ka saka a wannan wajen, duk mutanen Najeriya za a dinga nuna wa bidiyonka. Ko da an nuna wa na wata ƙasar ma, to 'yan Najeriya ne za su fi ganin bidiyonka. Saboda menene? Su ne Hausawa wanda suke jin Hausa. Idan kai posting ɗinsa ba location, za a iya kaiwa kowace ƙasa su gani, sannan kuma wanda suke jin yaren naka ba su suka fi amfana da shi ba. Saboda haka za ka fi samun likes da views da komai. Na gode. Saboda haka ku daure ku danna min like, ku rubuta min yes a comment section, ku danna min follow. Na gode. Idan kuna buƙatar US account za ku iya yi min magana ta DM. Na gode.